yace da wallahi ni Arsenal ko eh da Arsenal nake so to sai na ga su ba sa cin kofi kawai sai na bar su yanzu wace kake gani yanzu kawai in nazo na samu ana kallo kawai duk Jason da yake kyau shi nake bi to gaskiya ni dai a rayuwata ba abun da yake sani farin ciki irin idan na kira mahaifiyata ta kance mun Allah ya maka albarka Allah kuma ya baka sa'a akan duk abun da kake to gaskiya ni shine abun da yake sani farin ciki a rayuwata ta duniya abun da bazan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata shine mahaifina wanda baya raye yanzu a duniya shine kai abun da bana mantawa amma ni gaskiya nakan iya manta komai budurwata ta farko ta wallahi dai a yarinta sunanta Maryam wata yarinya yar karama dai yanzu ma ta yi aure tana da yaya to gaskiya ni ina cin komai amma dai abun da nafi so shine dambu dambun zogale shi na fi so a cikin abinci ok to sunana baba sadiq sadiq muhammad yalwa amma ana kirana da baba sadiq saboda na samu wannan suna ne ni takwara ne a gurin mahaifin mahaifiyata an haife ni ne a garin gombe na primary school a garin gombe na secondary school sannan na taho jigawa na diploma na kuma tafi kamaru na digiri a santa monica american international university so shi ne takaitaccen tarihi na a takaice kenan shekara ta 24 a duniya mai cin gaskiya ban jin yaren su yarukan da nake ji hausa fulatanci turanci gaskiya dai ni tambayan da na gaji da amsawa shine tambayan kuɗi da mutane suke min na gaji da amsa ta gaskiya duk wanda na ɗaure shi da yake an san ni dan gwamna sai a ringa tambaya na kuɗi dan gwamna a bani kaza dan gwamna a bani kaza akwai masu yi da gaske akwai masu yi kuma cikin wasa to na gaji da wannan tambayan gaskiya wayyo to shilin dai a alfawa ina yi gaskiya na dan san wurare da dama a alfawa ina cilin amma a zahiri gaskiya ni ban san ma inda ake cilin ba eh to kyautar da aka min wanda bana mantawa da ita shine farkon fara nuna ni a TV duniya ta ganni akwai wata mata wanda ta ɗauko kaya gezina kenan shadda haka guda uku ta bani ta ce min gashi aka kuma bani kuɗin ɗinki so gaskiya na gagar mantawa sannan kuma wata yarinya da muka ɗauka ta adidi ta sahu ta biya min kuɗin adidi ta sahu yarinya ce ƙarama ta tashi daga makaranta amma ta ganni ta dinga jin daɗi ta ɗauki kuɗi ta biya min nai ta ƙiyadda wallahi sai ta biya so gaskiya bana manta wa'innan mutane guda biyu wallahi dan gwamna to shi ne matsalar da nake fuskanta kenan in suka ganni su ringa dan gwamna ina motan ga suna ihu suna min dariya sai in ce musu ba damuwa akwai sin din da muka yi da ni da wanda ake yawan gani na tare da shi wato Abba John inda muke zaune so abin da yasa nake son sin din na yi shi ina jin yunwa saboda kuma tun da aka fara kwana 90 ni ba abin da ake dura min sai dai a nuna ni ina shan shisha ko za mu dan sha giya haka amma ba giyan gaske ba ne kok ake sawa abun ma ba dai shi ba ne haka a takaice so irin wannan kawai sai aka zo aka ban sin aka ce a yi zan ci kifi so da na kama kifin na ci da kyau shi yasa nake son sin ɗin kuma muka yi abin da a wurin ya min daɗi da ni da shi saboda idan ina acting da ni da shi gaskiya muna fahimtar juna kuma ina jin daɗin abin eh kafin film dama ni sana'a ta ɗaukar hotoci kuma har yanzu ina yinta
babban aboki na a Kanewood bani da ma babban aboki ne gaskiya wanda wai muke tare kullun kawai sai dai abokan sana'a amma akwai sahabi wanda yake cikin kwana 90 shi ya zamo kaman yaya ne ma a guri na wanda yakan kira ni ya dan bani shawarwari ya min nasiha dan mahaifinsa ma yana kaunata sosai mahaifinsa ya sha ce masa ma in ya bata min rai bai yafe masa ba to hakan gaskiya ya sa ina jin dadi duk abun da zan yi nakan kira shi ce masa gashi gashi amma sai abu sai kuma yayu a ciki su Bilal Usman Yunusa da dai sauransu suna da yawa da yayu na a ciki amma ban da wai aboki wanda kullun za a gan mutane a ce wannan shine aboki na ina bugawa gaskiya ni number 2 ne okay to abu gaskiya ni a iya tunani na da dan hankali na hanyar da ya kamata gwamnati ta bi domin a kawo karshen tashin-tashinan hankala da satan mutane a ƙasa shine a ƙara ɗiban ma'aikata saboda na ciki an kashe su da yawa wasu sun yi retire akwai sanyi kaɗan a ƙara ɗiban ma'aikata sannan kuma a ba su kayan aiki mai kyau sannan gwamnati ta sa ido a duk inda aka samu tashin hankali a dinga kokari ana bi a bididdigi a gano asalin mafarin abun sannan a yi tackling din shi so sai aka samu hukuman ana kamawa amma kuma sai ka ga kwana ɗaya kwana biyu sai ka ji abun ya ɗan yi shiru can kuma ya ƙara dawowa so shine gaskiya kuma idan can a dinga wani a'a za a yi sulhu za a yi waye za a yi waye gaskiya wannan ba shine hanyar wanda za a ce za a kawo ƙarshen tashin hankali ba ni fa gaskiya haba daji haba ya za idan Allah duka wayan nawa take ne is not up to 200,000 pa baba ni na ga an yi releasing new version na kalan fund ina ne last week so nake kawai kadan bin kudi in canja wallahi duka kudin nawa ne abin da bai fi 200,000 ba ba a kyauta min gaskiya ni abin da ake min bana jin dadi dan shi